How many legs does a person have? Ƙafafu nawa ne mutum yake da su? A person has 2 legs. Mutum yana da ƙafafu biyu. What do you use your legs for? Me kake yi da ƙafafunka? I use them for walking, running, and standing. Ina amfani da su wajen tafiya, gudu, da tsayawa. Do you exercise your legs? Kana motsa ƙafafunka? Yes, I do exercises to keep them strong. Ina motsa su don su kasance masu ƙarfi. What happens if your leg is injured? Me zai faru idan ƙafarka ta ji rauni? I may not be able to walk properly. Wataƙila ba zan iya tafiya da kyau ba. Do you think legs are important? Kana ganin ƙafafu suna da muhimmanci? Yes, they help us move from one place to another. Suna taimaka mana wurin tafiya daga wuri zuwa wuri. Muna sayar da littafin koyon Turanci da Hausa na waya, mai ɗauke da darussa guda 100 masu sauƙi na koyon harshen Turanci. Kuɗin littafin Naira 4,500 ne. Idan kuka sayi littafin za mu tura muku da littafin ta waya, sannan za mu tura muku da bidiyoyi guda 100 na darussan da suke cikin littafin. Idan kuma kuna buƙatar shiga ajin koyon harshen Turanci ko Larabci ko Hausa, za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.